abunsa Allah shi ma ai kai yi wani abu kake ka san ko wanda ne so kuran kai wa ka dauko bayan wata banza ma da ka dauko bayan wata banza da ka dauko kai in baka anya ba zan mutu da kai wani abu ne ka kauce kawa kanka kai kuma da ka gudu wallahi kawa kanka ji abin da samu baka da kodari ya wato kai ka san yau abu shut up ai sai ka wani abu yawa to kai ba kuma ya kai yawa nagode me yake faɗa ka tambaye shi ka manta abin da ka fara ce min yanzu a ba mu dan wallahi tallahi ce mun yake yi ni banza a wannan ce banza na isa wallahi tallahi ni ba hajiya wallahi mai wannan ne yace man banza wallahi shi ya zan maka a ban ce ka mayar da ɗarin da ka karba ya hakuri don Allah kai hankali kai min wallahi sai na ji mami kice ke wayo don Allah don Allah ni ce kawai ni don Allah ki gafarta min ki gafarta min wallahi ina ji ma wayo don Allah kai don Allah da hukuncin da za ka yi min ka ce mata ta banza wallahi banza ban ga ce min banza abin ga ce min banza ni ya banza wallahi shi ya ce min banza wallahi shi ya ce min banza wani magiya da zai yi maka kai sai an yalla bai kai lokacin da kai ko mari 70 na kai min amma kamari 70 ko ba sabari yi ma guda ba 70 ne ce ba ran kai ai an kai mari 70 na mutu wallahi na mutu kai madan dole wace madan kai ma kake mutane magana baka kai kai